kowa da irin ɗabi'unsa ya ga mutum wannan da irin rayuwarsa wannan shi ma da irin rayuwar da yake wannan wannan dala sai wani faɗi yake na wani mugu ina ma a ce ni daga yansu irin su bayanan masu kuɗi ne ba idan da ni ne shi a garin nan da ko an yi buru ba wani abu zai ba mu wallahi idan da yake wannan sai ga suna ta wani faɗi suna nuna kai Banti, Tedia. Nuna, ah, shi da wa? Kai? Tedia, Banti.